daga naku yaro dauke da begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo rasulullah mai kyau dan amina manzona, ni kai da inganka manzo ko cikin mafarki na. Manzo rasulullah mai kyau dan amina manzona, ni kai da inganka manzo ko cikin mafarki na. Ni da fari na sa Allah masanin sirrina, mai dare da rana Allah kai ne ka kagi ruhina. Martabar ma'aikin Allah dan amina manzona, tallafa mini ya Allah in yo yaban rasulullah. Manzo rasulullah mai kyau dan amina manzona, ni kai da inganka manzo ko cikin mafarki na. Assalamu alaikum ya yan uwa kuna jina, sallama nike a gare ku ya yan uwa kuna jina. Ya yan uwa ku saurara ku fahimci bayanina, yan uwa masoya manzo ina kira duk kunji. Zan sa sahabban manzo na majinginar bayi, sada auliya'ullahi maza salihan bayi. Ya Allah ka sa mu cikin salihan bayi. Ya rasulullah kaunar ka ce jinin jiki na kunji. Manzo rasulullah mai kyau dan amina manzona, ni kai da inganka manzo ko cikin mafarki na. Kowa ya bi manzona sai jahili marar ilimu, mu muke begen ka zahiri da zuccinmu. Ni kai da inganka ya rasulu manzonmu, ku zo mu kama manzonmu ina kira duk kunji. Allah kana ganin maƙiyanmu masu son su ga bayanmu, ka rarraba masu cuta kowanne cikinsu ya samu, cusa masu bakin ciki da damuwa da sun ganmu, watse dukkan lamuransu ko ina suke kunji. Manzo rasulullah mai kyau dan amina manzona, ni kai da inganka manzo ko cikin mafarki na. Damuwa suke yi na yabi manzo suna kishi, dukkanin maƙiyin manzo ya rabbana ka shirye shi. Idan ba mai shirya bane ya rabbana ka kyale shi, rabbi same bala'i ko ina yake kunji. Gidanmu manzo na shi zanyi wa kasida, wanda ba kamar shi a gurin Allah na shaida. Allah ya shaida kai ne manzo ne mun shaida, kafirai a cikin rudani kiransu da ba sa ji. Manzo rasulullah mai kyau dan amina manzona, ni kai da inganka manzo ko cikin mafarki na. Gaisuwa da jinjina a gare ka ya rasulullah, tallafa mini ya rabbi in yabi rasulullah. Tunanan ganin ka kullum shine ya saka ina kwalla, marra'atin naumi faqad ra'ani kunji. Riƙon waninka manzona kana cikin dalalina, la yu'minu ahadukum hatta yakuna ahibbu li ahihi kunji manzona, na rike manzona ka'in da na'in kunji. Manzo rasulullah mai kyau dan amina manzona, ni kai da inganka manzo ko cikin mafarki na. Nayi kira dattijai kuma ku ji nasihata, manya ƙanana samari har da 'yan mata, ku buɗe bluetooth naku zan turo ta, ita ce ku kama soyayyar annabin mutu kunji. Manzo rasulullah mai kyau dan amina manzona, ni kai da inganka manzo ko cikin mafarki na. Manzo rasulullah mai kyau dan amina manzona, ni kai da inganka manzo ko cikin mafarki na.